tambaran zakin maza Dr. Alhaji Sani Ado Mamadu matawallan daura magarya ke tare maza jiran maza ki gudu kakar su yan uba muje jinin sarauta ga zaki makashin maza Dr. Alhaji Sani Mamadu ba garkuwan mu ne mai girma maso al'ummar mu baya gudun mu ma jini na sarauta Allah ya kara martaba mu ba yau na zo bai ta kanka bayyowa na mamayanci kama da ka fito al'umma suna cinciran dodo mun yaba ma kainuwa da shan Allah ka zamfar ne ya ga al'umma rana fitar ka ta yi kyawu Dr. Alhaji Sani Mamadu Ado jaka kai mu jagora matawallan daura magarya ki tare Allah ya kara mata kai mu je da gaban su danta mai adan da wakan sarauta in kana go ba wauta Dr. Alhaji Sani Mamadu Ado mazan farai ga matawallan daura magarya ki tare na sarauta maza mai ifadi sun kasa kai ka komai sun gaza kamo kima da mata ta kaka tai a daidai matawala mu mai abin mamaki fadan daura mun yaba ma rana fitar ka tai kyawu Dr. Alhaji Sani Mamadu Ado jaka kai mu jagora matawallan daura magarya ki tare Allah ya kara mata zancen ka yau ake faɗin arewa muna ta shaida batun da tija aka nema kai ɗaya aka fidda matawallan daura magarya ki tare rana mai raba aiki gagi namijin giwa yan zaki sai dai su maka birki tuni makasha kafi kasha ya san ƙaryan su masu karka namu dai irin musa da dai tayo kyan shuka ma'ana Dr. mai girma mai martaba ubanmu wanda muka zo fadarsa za ya so ya ganmu ya mana gaisuwa ta dattijai ya ɗau kuɗi ya bamu Dr. Alhaji Sani Mamadu Allah ya ƙara girma da matawallan daura magarya gina jini na sarauta maza mai ifadi sun kasa kai ka komai sun gaza kamo kima da mata ta kaka tai a daidai matawala mu mai abin mamaki fadan daura mun yaba ma rana fitar ka tai kyawu Dr. Alhaji Sani Mamadu Ado jaka kai mu jagora matawallan daura magarya ki tare Allah ya kara mata rano barci a barwa mesa Dr. nasibansa ba makusa san bugun kwano sai da kusa Dr. namu mai ya kasa matawalle ka je mu bika na magarya ki tare barka ga masoya mun san barka gare ka dan ka ishewa aiki mai fada ya cika gwana mu Allah karo martabar ga matawallan daura magarya ki tare na sarauta maza mai ifadi sun kasa kai ka komai sun gaza kamo kima da mata ta kaka tai a daidai matawala mu mai abin mamaki fadan daura mun yaba ma rana fitar ka tai kyawu Dr. Alhaji Sani Mamadu Ado jaka kai mu jagora matawallan daura magarya ki tare Allah ya kara mata batun kyauta ne gwani na ya kai ya zarta inda aka so batun ilimi gwani na yayi nisa gwanin mu ya nisa idan aka zo sarauta jininsa ne tun tsazo na farko ma'ana